shi ba umarni yake so da hani a wannan lokacin ba, saboda komai yana fassara shi da so da ki. To in ka hana shi abu baka son sa ne, in kai masa abu kana son sa ne, saboda haka kana babansa sai jefa ka cikin makiya. To wallahi na ga babana baya so na. Shi kalmar so da ki ya tsane ni, duk kalmar ki su suke fassarawa, saboda ya fara so, zuciyarsa ta fara kallon komai a matsayin abin so ne ko abin ki. Iyayena sun tsane ni, iyayena ba sa so na, iyayena ba su damu da ni ba, iyayena ba sa kula ni, ba sa bani lokaci, saboda yana buƙatar waɗannan abubuwan da ya faɗa. In ka ji yaro yana faɗa waɗannan abubuwan to ya rasa su ne, ba a da lokacin da za a saurare shi. Ya fara magana sai akwai idan Allah yi mana shiru, fita ka tafi wajen abokanka. Shi kuma a lokacin yana son ya dinga samun tunani ne, yana ga yanzu ya wuce ya je cikin ƙananan yara, so da haka yana son iyayensa su buɗe masa ƙofar hiwar na tattaunawa, ya ga yana tattauna da mahaifinsa, da wani mahaifin bai ba da fuska ba, mahaifiya aiki ya mata yawa, shi ma aiki ya masa yawa, in ya dawo a gaji, in ya fita bai da lokaci. So sai ka ga yara to dole ku samu abokai, dole su je su yi hira, dole su je su tattauna, su je su yi abin dariya, abin farin ciki, duk za su yi waɗannan. To idan iyaye suka haramta wa 'ya'ya irin waɗannan lokutan, to shine za ka ga yara dole sai sun fita waje, sun je sun kulla abokai da wasu, kuma irin abin da suke sha'awa sai ka ga irin waɗannan abokan za su haɗu da su. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.